La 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 la. Ay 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 la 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 la. Na kamu da so da kauna a fa'idar zuciyata da to ina ni na yi dace shi yasa ni na dinga bauta wa soyayyar da ba a yi na hayya. Idan na je to za na ɗauka sakar rai na aita wace buka ke ce na yi yarbo a zuci duka tunani na ba wani dani sai raba mu hayya. In mun zauna kwarai da gaske bakin ta ba a rabu da yake inda fita da ganin ta take zaton zo a shila ta bi da yar kuna ma take mun kwalla. Na ji na yi gani a kanan na furta ko a gida a gaban su magabata ban kunnar sunan kini na furta ashe ke sakarki gabban ne kike yi a kai na kullum. To kun gani turke muka kafa kullum ta da muke wasa na jaffa in ka ganta da kai gani na kamar mun sha kwama san ta kawai a baki take man. Ke wala a daikin bani kan so daga gida kullum na ka taso in ga gurin ki gafa ma na da kun so amma baki duba ba balle ki tausaya mun hayya. Sabiu mai waka na dai na so ni dan kuwa na rike so shi ko ya sauni kin yau da ran akan ki na walcu amma ba komai din da dai ban kila hanan ba ayya. So sa'a ne haka na yarda in ka da ce kai ne daga da kai ta zuba kai ne kamar ya suda sabanin haka guru ma'ana rasawa hayya. Na kamu da so da kauna a fa'idar zuciyata da to ina ni na yi dace shi yasa ni na dinga bauta wa soyayyar da ba a yi